Masha Allah. Kai mai kallo na zan so ka tsaya mu saurari wannan bidiyon na da muhimmanci ga dukkanin musulmin duniya ban ware kowanne ba. A ƙarshe wannan bidiyon ka ɗauki hannunka mai albarka idan har wannan bidiyon na baya zuka screen naka ka taimaka ka yi mai share na shi domin wani ma ya kalla amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga wata alheri ko kuma sako na ya ɗauki hannunsa mai albarka ya share wani ya gani ya amfana, kai ma kana da naka ƙasa. To kai dan uwa me yasa ba za ka tsaya mu share wannan ba za daina ce komai ba, amma ku yi share daga ƙarshe sai ku ji alkhairin Allah ya sa mu. Ka san kai kafiri ne kalli wannan bidiyon nawa, Allah ya isa. Sannan kuma ina kira ga musulmi dan sunna ya taimaka ya yada bidiyon nan ya gaba. Ku zo iya musulmi kawai za mu tattaunawa kuma cikin gida. Jama'a zan yi magana ne akan wannan malam Yahaya Jingir wanda duk maganar shi zaka je yana musulmi. Yau gashi an ci mutuncin an zagi wanda ya kawo addinin musulunci gaba daya ta sanadiyar shi musuluncin ya zo gare ka, amma ba mu ji ka fito ka ce komai ba. Yau gashi wanda ya taba jalibin Tinubu wanda yake magana akan zaluncin da APC take yi, ka sa an tsaye da wazi. Muna so mu san kai ina ka dosa ne, kai musulun da yake magana wacce wannan musulun yake magana kai. Jama'a magana na biyu zan yi magana kuma akan wannan yaron Abale. Dan Allah dan Annabi Abale sako ne na musamman nake so tura maka. Ka daina kafa bidiyon wannan kafirin yana ƙara nanata abin da yake faɗi. Wannan shi ma sako ne. Da kai da duk ire-iren ku wanda suke kafe wannan fasto cin mutunci da yawa alqur'ani ko kuma addinin musulunci ko kuma cin mutunci da yawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku daina kafe wannan bidiyo yana ƙara nanatawa. Ba ma buƙatar haka a musulunci. Wannan hima cin mutunci ne, ku gane wannan. Idan za ku kafe iya hoton shi, ku kafe iya hoton shi ku magana kan shi. Sannan kuma da ƙarshe alhamdulillah jama'a, kamar yadda na faɗa muku a bidiyo na farko, ana ci gaba da bincike akan shi. Sannan kuma muna samun labari masu daɗi. Ba an da yake ba makwancin shi ma an gano. Kawai yanzu an kasa an tsare ni kuma an jira. In Allah da za ku ji labari mai daɗi, dan sunna ka tura bidiyon nan kai gaba, sannan ku min share din bidiyon nan. Wannan kuma shine sabon account na Ahmad na kowa. Duk labarin da ya zo mai daɗi akan wannan kafirin, wallahi za mu wallafa mu. Ubangiji Allah ba musulmi sa'a a kashe wannan kafirin. Ai wannan mamma din ka fito kai magana. Ai ga tabo ne akan ka, ga tabo na abushinka. Ka san mu ba mu da hankali da aka fa mana annabi. Ba mu da hankali, ba ma ji kun ba ma gani. Sannan kuma muna roƙon Allah idan muka kashe wannan kafirin, a jeho mana nukiliya daga Amerika ko kuma Isra'il ta zo ta da Najeriya gaba ki daya, mun yadda mai wannan shahada. Wannan shine gaskiyar magana, ku ya dan bidiyon nan ya gaba.